Ku ziyarci tashar Arewa Plus mai danna mana subscribe ku danna alamar Kai me kake duba wani? Ranka dade. Haji Gato. Kai. Ina ta rike. Me ya faru? Ka san nan wajen me a nan wajen? Ka san nan wajen kuma? Me a nan wajen? Ka san ko gudan yayi ne da idan ka sa ma sai kama nan. Mu ne muka san halin jeji, mu ne muka san jeji. Sai ke dan gidan maman Iyabo. Ka ji haka? Fulanin banza. Ina me a nan gurin, me a nan gurin? Mu fulani mu ne muka san halin jeji. Ku fulanin banza ba? Da Allah ka tafi ka bani guri. Ina abin da ban yi a gurin nan. Kai waye a gurin nan? Wata hukumi barbe zuwa. Wasa ne. Ayo. Let's go.